communicators. Good evening, my brothers and sisters, and good evening once again to to my masters that are going to be, or that is my trainee, that is our student, we student. Assalamu alaikum. As we all know, we are gathered here to have some presentation. But this presentation, I think we are going to use two languages, that is English and Hausa language. Why we are using Hausa? Because of our native is our native language, and the English is global language that everybody can have us, even though he is not here. But the house, even the presentation is going to be some of our students are going to present in English language, and some of them are going to present in Hausa language. We intended to teach everything here in Hausa language, but sometimes it's dual language. We are using English and Hausa language in all the way. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Mun zo nan ne don za mu gabatar da wasu presentation. Insha Allah wasu abubuwa da muka yi wanda muke ganin cewa suna ɗabbaka duk wani abu da muke yi a rayuwarmu. Tunda a misali na'ura ta gama zagaye ko ina a rayuwa, kamar for example za mu iya magana kamar ta yaya za mu tabbatar da cewa za ta zagaye ko ina ko kuma ta zagaye ko ina. Shine zan yi citing 3 examples with those people. Shine the world richest people, that is Elon Musk, number 1, then the second person Mark Zuckerberg, the third person Jeff Bezos. Duk wayannan mutane ukun da suke da bangaren wayannan abubuwan bangaren na'ura ne. To kenan duniyar ma gaba ɗaya tana bangaren na'ura kai tsaye. Kaga kenan idan ya kasance mutum bashi da ilimin na'ura ko kuma baya amfani da ilimin na'ura a cikin business ɗinsa ko kuma da abin da yake yi, there is a great problem, most especially nan da shekara 5 haka. Saboda me? Elon Musk a misali mai kamfanin Tesla, duk baburansa yanzu da ake hawa na solar, a misali wanda suke amfani da solar, yanzu yana kokarin ma creating din wanda zai dinga aiki ne ba batir ba ruwa ba komai, kamar motar da yake hawa kenan. Tafiyar da take yi akan titi shine yake sata take motsa, take caja kanta ta cigaba da tafiya. Kamar yadda keke idan yana tafiya cajin kwan bayan sa tafiyar da yake shi yake kawo haske. To kenan kun ga kenan there are some things wanda idan bamu da ilimin su akwai matsala. To duk wayannan abubuwan da aka yi creating din su, kun ga bangaren computer ne. Ta yaya? Saboda yana amfani da robotism. Kuma insha Allah in our level 4 zan fara shine hada robot. Kamar yanzu turawa ba sa shara, ba sa wanke ba sa wannan abubuwan. Just insha Allah by our level 4 ko 5, insha Allah we will make sure that even though a little robot mun hada. Then yana da SpaceX, amma ajiye maganarsa saboda yanayin lokaci. The second person in view shine Mark Zuckerberg. Mark Zuckerberg shine mai kamfanin Facebook da muke gani da WhatsApp. A yanzu ya kake tunani za ka yi rayuwa babu WhatsApp? What do you think? Mun ga kenan abubuwan kenan shi yanayin abubuwan ya riga da ya zagaye mu ba tare da mun sani ba. Ga Facebook, ga WhatsApp, ga Instagram din nasa ne. Number 2 kenan. Kun ga kenan da me kuma aka hada shi kuma abin WhatsApp din? That is web design. To daga ciki kuma za mu iya samun wasu daga cikin ɗalibanmu, insha Allah 1% of them zai presenting din abin da ya hada something in common. Ba wai irin wannan ba, in common, that is web design. Shi kuma web design din ba ma fara shi a level 1. Zai kasance ne insha Allah in level 2, amma shi kuma level 2 din sai dai mutum in ya specify ya ce ga abin da yake son yi. Then akwai kuma na gaba shine wanda muke kira Jeff Bezos. Jeff Bezos shine mai kudin duniya na 3 kenan. Saboda muna magana ne yadda abubuwan dole za su yi kokarin su ne don su zagaye duniya da kayayyakin su. Gashi nan ko sun zagaye, mun riga da mun gani. Kamar yadda muka bada examples, shine kamar Facebook da WhatsApp da Instagram, kusan duk duniya ko ina ne. Dan ya mai ikirarin 4 billion people suna hawa kan Facebook lokaci guda. To da irin wannan ne zan ƙara jin hankalin mu. In mutum kuɗi yake so ta bangaren nan babu magana ko kai tsaye ma an riga da an bashi ansa ga inda suke. Saboda in ka lissafa a ce din sakan daya ana samun 1 kobo. 1 kobo times 4 billion, ana magana 2 billion per second yake samu. Shi yasa ya asara ta cikin abubuwa, ba sai mun zurfafa ba. Let's move. Then the next person kamar yadda muke magana shine Jeff Bezos kenan. Jeff Bezos shine mai kamfanin Amazon. Yanzu an daina zuwa kasuwa ka je kai sayayya ko wani yes, ana yin order ne.
to Amazon wani website ne kamar yes website ne wanda ake siyayya ta online, shi ma bangaren computer ne kai tsaye. To that website da ya hada da computer ya hada shi ya fara yin shi, sannan kuma har ya zo ya samu mataimaka suka yi. Kamar a misali, even this my microphone is ordered for example daga kasar waje kai tsaye, to yaya abin yake kenan we need computer deeply, yes, but now in our area, see muna da area nan ya muke wani gudunmawa muka iya badawa, our parents wasu mun gayyace su, but look duk da dai akwai uzuri na ruwa, yes, but how can we be encouraged, how can we be supported? We don't need to be encouraged, we need to be supported. Ba wai ya kamata ba wai kawai wai zafi a ce kayi kokari ba, no, wannan bai wadatar ba. Da haka kuma ake farawa. Su fa ɗaliban su tun suna primary 1 suke iya creating din application. Yes, wai muna ganin Elon Musk, muna tunanin wai sai da ya girma ya je jami'a ya je, zan iya rantse mana tun yana primary 4 yake da wani application wanda ya shiga cikin kasuwa ake saida shi. Primary 4 wai yaro dan shekara amma mun ko sai a ce wai yaran ba za su iya ba. Da muka fara ma yanzu a ce ba za mu iya ba. To cut everything short, insha Allah everything is getting, sannan kuma kowa ya gane abin da nake nufi. Insha Allah we just started, mun fara. To fara wannan da muka yi shine whatever you are going to do, make sure that you do it from your space. Daga inda kake sannan kuma na kusa da kai. Shine daga ciki ɗalibanmu ko kuma in ce abokanan karatunmu, dan ba wai koyar da su muke ba, muna koya ne, amma dai muna koyarwa. Mun gane? Shine kamar a nan everybody can be my master, gobe zan iya zuwa wajen wannan koyon, saboda in dai mutum har zai koyi karatu a nan, in dai bai fi ni iyawa ba, magana ta gaskiya bai iya ba. Yes, that is it. Saboda za a nuna ma hanya ne kawai ka tafi. To a daidai nan magana da nake shine sun yi wasu abubuwa a nan wayanda za su gabatar mana, wayanda suka soma yi tun daga cikin gida, saboda idan zaka fara ka soma daga inda kake, shi yasa we don't need to go out. Sannan kuma mu sani fa there is a big risk ne da yake ciki, shine da mun ilimi sai a tsance mu daga unguwar. Kamar yanzu a misali mun zo an tura mu makaranta mun je mun yi karatun, yanzu a misali ina nake, duk rigima ta ban isa na zauna a nan bacira a misali litinin talata laraba alhamis ba, saboda me an ɗauke ni an kai ni wani gurin wai za a dinga biya na albashi. To albashin da kuma ake bani ni ko sai na duba yanayin gida, sai na duba yanayin abin yadda zai tafi, sai na tafi. To kenan kaga in haka ne da muka je muka yi amfani ilimin bai amfani ba, because of what? It's not that important. Who we need to help, who we need to groom, they are not groomed, we are grooming them. Sannan kuma duk abubuwa haka yake. To a takaice dai gashi nan mun fara wayannan abubuwan da zamu yi a nan ta nan, sannan kuma insha Allah the next step ba wai mu din zamu sake kan ba, kamar yadda muka yi magana, we are going to be doing everything outside, kamar kadan amma dai kana fara ne daga gida. To the next that you see in your agenda, mun ce zamu yi wa wani company, kamar yadda muke gani zamu yi wa wani company wayannan abubuwan saboda ya improving, kamar yadda muke gani in dai baka ƙara abubuwanka da computer ba, you be left behind. Wasu bayanan an riga da an san su, we don't need to go deep inside insha Allah. To amma kuma gashi nan mun fara ta nan. Ɗaya daga cikin kamfanin da muke magana za mu fara yi wa shine na bakin titin nan, IADR something like that, na bakin titin nan da muke da shi insha Allah by next month. Then the upper next month za mu duba mu ga wanne ne kuma kusa da mu, yana fita kuma daga nan muna yi wa 'yan kusa da mu kuma insha Allah we just fly out. Alhamdulillah, our members, our trainees are going to present what they do, because bayan sun yi design din a cikin computer, ba wai suna barin shi bane a cikin computer, ana ƙara koya musu yadda za su fita can waje su je su yi, yadda ko da in business za su yi, you don't need to pay for banner, for everything, for flyers, and no, you don't need to, you need to do it. Ko me za ka yi, in likita ne kai akwai marasa lafiya, kana da buƙatar ka nuna a misali in ciwon hanta ne ko menene, in injiniya ne kai babu inda bai taɓa ba, idan makaranta ne kana da buƙatar application wanda za ka dinga sauƙaƙe kanka, sai ka zo ka ga an ce an biya ba a biya ba. Kamar a misali kana son ka duba wanda ya biya wata 5 baya, shi kuma computer yana da damar da zai nuna ma na shekara 10 baya, kamar yadda in ka shiga Facebook za ka ga hoton ka na shekara 20 baya. Yes, that is it. Alhamdulillah,
here is what I'm going to say, and inshallah, using our agendas, we are going to start presenting right now, inshallah. In zamu fara komai da komai. Alhamdulillah. Thank you.